wasallam shi abin gabatarwa ne a bisan rahama. Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa a cikin hadisin qudsi, rahama ta rigayi fushina. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rahmar Allah. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni rahama ne da Allah ya yi kyautarta ga halitta. Allah ka tabbatar mana a cikin wannan rahmaniyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka aiko mana da ita. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa annabi daraja, tsira, salamatul jannah. Allah ya ƙara wa annabi haske. Allah madaukakin sarki yana faɗa yana cewa man sama'a Allahu bi wa man yura'i Allahu bi. Allah yana cewa man sama'a duk wanda ya ciyar da abin da ya sama Allahu bi, Allah zai ciyar da irin abin da ya ranar alkiyama. Wa man yura'i duk wanda ya nuna aikin da ya yura'i Allahu bi, Allah zai nuna irin abin da ya ranar alkiyama. Ma'ana kamar nan ya ɗan uwa musulmi, kamar nan kai ne kuna zaune a majalisa, jiya kullum kana nafiloli da daddare, yau kuma kun fito sai kake cewa ai jiya kan ban yi barci ba. Saboda me? Ai akan saboda jiya ban yi barci ba, ai kullum ina yin lafiya kafa 28, yau kuma wallahi kafa 35 ne. To kai da kai abu saboda Allah, kai ibada da